Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa babban limami ya fito ya gaya wa Tinubu gaskiya kan mulkin Najeriya. Jihar Lagos, shugaba Bola Tinubu ya halarci sallar Juma'a tare da al'ummar musulmi a masallacin Lekki Central da ake jihar Lagos a ranar Juma'a 26 ga watan Disamba 2025. Limamin masallacin ya tunatar da shugaba Tinubu cewa ba zai iya gamsar da kowa ba a lokaci guda. Wata shawara aka ba Tinubu a cikin huɗubar da ya gabatar. Limamin masallacin Dr. Salahuddin Muniruddin Aryaddi ya yaba wa shugaba Tinubu kan dimbin ayyukan raya ƙasa da gwamnatinsa ke aiwatarwa. Ya ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da jajircewa duk ƙalubalen da kuma sukar da ake yi masa. Jaridar The Punch ta ɗauko labarin ba za ka iya gamsar da kowa ba lokaci guda. Dr. Salahuddin Muniruddin Aryaddi limamin ya yi nasiha ga Tinubu a cewar sanarwa. Dr. Aryad, wanda ya ambato ayyukan Alƙur'ani, ya shaidawa shugaba Tinubu cewa Allah yana farin ciki da shugabanni da ke sauraro koken al'ummarsu, amma baya jin daɗin shugabannin da ba sa kula da buƙatun waɗanda suke jagoranta. Muna yi maka addu'a kuma za ka yi nasara. A huɗubar da ya yi, Dr. Aryad ya ce bambancin ɗan adam ta fuskar launi, ƙabila, addini, harshe da ƙasa ba a banza ya faru ba, illa tsari ne da nufin Allah. Ya ƙara da cewa bambancin bai kamata ya zama barazana ba, sai dai tushen jituwa, haɗin kai da koyon darussa a tsakanin mutane. Bambancin alama ce ta hikimar Allah da Allah ya so dukkanin halittunsa su zama ɗaya da ya halicce su haka. Bambancin addini da ƙabila bai kamata ya zama sanadin matsala ba. Tinubu ya je tare da muƙarrabansa. Shugaba Tinubu ya halarci sallar ne tare da shugaban ma'aikatan fadarsa Femi Gbajabiamila da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro NSA Nuhu Ribadu da wasu manyan jami'ai. Ya samu tarba daga wajen mataimakan gwamnan jihar Lagos Dr. Obafemi Hamzat da shugabannin masu kula da masallacin. Shugaba Tinubu ya isa jihar Lagos a ranar Asabar 20 ga Disamba domin yin hutun ƙarshen shekara a birnin kasuwanci mafi girma a ƙasar. Atiku ya taso Tinubu a gaba. A wani labarin kuma kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi zargi kan shugaba Bola Tinubu. Atiku ya yi zargi shugaba Tinubu da ƙin aiwatar da hukuncin kotun ƙoli kan 'yancin ƙananan hukumomi. Ya ce rashin aiwatar da hukuncin wata dabara ce ta siyasa da aka tsara domin amfani da abin doka a matsayin makami na matsawa gwamnonin adawa su koma jam'iyyar APC. Me hare-haren Amurka a Sokoto da Kwara ke nufi ga tsaron Najeriya? Ana ci gaba da tafka muhawara kan hare-haren da gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaddamarwa a wasu sassan Najeriya. A daren Alhamis ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa sojojin ƙasarsa sun kai wani hari da ya kira mummuna a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar. Haka kuma da safiyar Juma'a sai aka samu labarin wani harin garin Offa da ke ƙaramar hukumar Offa ta jihar Kwara da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda aka ga kwankwan bam a garin Jabo. A rahotanni sun nuna cewa harin ya sauka ne a wasu gonakin albasa, amma a wani harin na garin Tangaza rahotanni sun ce ya kai ga sansanin 'yan Lakurawa, kuma an ga mayakan suna tserewa. A Tangaza, shugaban ƙaramar hukumar Tangaza Isa Sale Bashir ya shaidawa BBC cewa tabbas an kai hare-hare cikin daji kuma sansanin 'yan ta'adda ne. Daga cikin wuraren da aka kai wa hare-haren sun haɗa da ƙauye da ake kira Tandami. Ba mu samu labarin mutanen da suka mutu ba, amma dai tabbas an jigata. Rahotanni na nuna cewa an ga jami'an tsaron jamhuriyar Nijar da ke sintiri sun ce sun ga Lakurawa na tserewa daga yankin, in ji shugaban ƙaramar hukumar. Me hakan yake nufi? A game da abin da hare-haren suke nufi, BBC ta tuntuɓi Barista Bala Mabukarti, wanda masanin tsaro ne kuma lauya mai zaman kansa a Birtaniya,
inda ya ce 'yan Najeriya za su yi maraba da taimakon Amurka matuƙar an yi abin da ya dace. Bulama ya ce Trump ya fara magana ne kan matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta kimanin wata 2 da suka gabata. Ya fara magana ne yana goyon bayan zargin musgunawa Kiristoci da yi musu kisan gilla, sannan ya yi barazanar cewa zai ɗauki mataki idan gwamnatin Najeriya ba ta magance matsalar ba. Sai dai Bulama ya ce tun lokacin da Trump ya fara barazanar suka yi gargaɗi cewa akwai buƙatar ya yi aiki tare da haɗin gwiwar hukumomin Najeriya. Don haka mun ji daɗin ganin yadda ya kai hare-haren da amincewar gwamnatin Najeriya, tsarin hare-haren da tasirinsa. Sai dai tuni muhawara ta kaure a tsakanin mutanen ƙasar, inda wasu ke ganin fargajaji kawai Trump ya yi. A wani ɓangaren kuma wasu ke ganin an buɗe ƙofar fatattakar 'yan bindigar kenan. Da yake jawabi kan hakan, Bulama ya ce hare-haren za su yi tasiri matuƙar gaske wajen magance matsalolin tsaron da ke ƙasar, matuƙar an yi abin da ya dace. Ya ce akwai buƙatar hare-haren su kasance an amfana da bayanan sirri, sannan hare-haren su kai inda ya kamata, sannan a kama waɗanda suka kamata a kai wurin harin. Masanin harkokin tsaron ya ce hare-haren za su yi taimaka wajen rage ƙarfin jagororin mayakan, wanda hakan zai taimaka wajen rage masu ƙarfin daƙile hanyoyin da suke gudanar da ta'addancinsu. Sai dai Bulama ya ce akwai buƙatar a aiwatar da aikin soji cikin tsanaki kuma ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Za mu jira mu gani, domin ya kamata gwamnatin Najeriya da ta Amurka su fito su bayyana wuraren da aka kai har-haren da kuma kan waɗanda suka kai wa har-haren. A lokacin irin wannan yana matuƙar muhimmanci a fito fili a bayyana abubuwan da ke faruwa. Lauyan ya ƙara da cewa 'yan Najeriya za su yi matuƙar farin ciki idan har-haren suka kasance kan mayakan da suka addabe su ne. 'Yan Najeriya za su yi farin ciki duk da cewa shi Trump yana sanya addini a cikin matsalar, wanda hakan ke ƙara haifar da rabuwar kai a tsakanin maimakon gyara, in ji shi. Bulama Bukarti ya ce matuƙar akan mayaka aka ƙaddamar da har-haren kuma ba a kashe fararen hula ba, 'yan ƙasar murna za su yi, kuma za su yi maraba da taimakon na ƙasar Amurka. A game da ikirarin Trump na kai hari kan mayakan IS, Bulama ya ce yankin arewa maso gabas ne akwai mayakan IS. A arewa maso yamma da aka kai harin, 'yan bindiga ne suka fi yawa, sannan akwai 'yan Lakurawa da suka ɓalla. Shi yasa 'yan Najeriya suka yi mamakin jin Trump yana cewa ya kai